danna subscribe. Silameto, ya ne wai ya aiki? Normal wallahi ya Ya giya. gari. Muna nan muna dan taba su nan. Kai da Allah. Yawwa abokina. Ku ci bere sun nan. Kai ka ji wani abun mamaki? Wannan ka ce in zauna ma mai kyau. A ce Ka bani man. ka san kauyen Suguntile? Na sani. A can naji aka ce wai akwai wata shanu mai kukan. Shanu mai kukan kare. Wallahi da gaskiya. Abokina baran baka labari. Ran nan muna tafiya ba. Kawai wata shaho tana zuwa kawai sai ta ɗauke rakumi. Kawai ta tafi da ita na gaya ma. Raƙumi dai. Rakumi ta ɗauka shaho. Mai dogon wuyan nan. Mai dogon wuyan nan ta ɗauka. Dogon wuyan nan dai. Mai dogon wuyan nan na gaya ma. Karkare na mutane. Ya rena ma wa. Karkare na mu. Ja gaba da mun in ba ka rena mun wa ba. Kai ka isa ne ma? Bismillah. Baban Jalo kuma da angon Zara mai hada su fada. Subhanallah. Kaga ta fada. Kaza. Abu yanzu ne nawa abin take me ka fada kuma Ba rena mun wa ba. ba rena kai ku hakuri. Wannan ga bani irin wannan subhanallah da Allah ku da mana ba da abu angon Zara irin wannan abun yana kawo gaba fa sai a tashi ana yi. In ba rena mun wa ba. Ku tsaya yanzu kofan sarki na nufa ni can kawai abun na fi karfi na mu je araba shari'a can mu je ku zo mu je can nan Malam baban gida yi magana. Dan kai daɗe mai gari. Nan na zagaya baya na je bayi. Ina jawowa sai na samo angon Zara da Malam Jalo sai faɗa suke. Sai na tsaya na fuskanci me yake faruwa. Sai na ce to wannan abun da a tsaya a ci gaba da yinsa gara a zo gaban mai gari a raba shari'a don wannan abun yana iya haddasa gaba wanda ba ta karewa ko ba haka ba to shine nace da Allah mai gari sai a sasanta a raba musu shari'a a shiga tsakanin su kar a zo ana gaba a cikin gari ba daɗi ba ma san irin haka Kaga malam baban gida kai wannan mara kunyan kai naka. da zamanin mai gari ni ba abin da nace kawai muna zaune ne ya same ni sharara mun kariya ka san ni me nace mar ne mai gari ce mar nayi ni ma labari na ji ni ma san da nace mar labari na ji what ko ba haka ba mai gari shine nace mar a can kauyen su waye ne nace mar na Sulado ne ko na ji an ce min shanu yana kukan kare iya abin da na faɗa mar kawai ya wuce an da wakawun ba da Kai malam Jalo sai magana. gari kana ji ba ina zuwa na same su yana zaune kawai ya shararro mu wai ga shanu yana kukan akuya shine mai gari shine ni ma na ce mai ranan muna tafiya kawai muka ga wata shaho ta yi da rakumi mai dogon kai wannan shine kawai Malam Jalo kawai da Allah da rage mutacce malam kawai ya fara cin zalina what gaskiya yanzu garin su abin nan gaskiya na ji abin nan shanu yana kukan akuya kai dai mai gari gaskiya ne haka ne wannan shawon da ya roke da kuma yanzu haka ma yana Kai gari kai shawon da ya daura gumi yana gidanka. tabbas haka take kana gidana Ba ta cewa. yanzu dukkan abin dukkan kuna da gaskiya waziri yanzu me ya za a yi musu tabbacin aka za mu lala Na'am sarki Allah ya kara girma, Allah ya kara yau. Kallamu Allah ya ja zamanin mai gari. a kai musu da sako
Ku danna mana subscribe a channel namu na Abubakar S-Man TV, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da mu da zarar mun